Tazarci amini
kai a guri na ka zama hamimi kuma ka zarci waɗanda suke ganin cewa su ƴan uwana ne da jini a tabbatar kana da rai ko mutuwa ne bayana ba za ta cutar ta ba agoji Allah ya bar zumunci dangane da maganar su dai ka je ka shiri da abin da za ka shirya Allah ya sani baba ni fa kai din ne a wannan yaro a gashi nan don kuwa idan ya koma ya zauna tare da su rayuwarsa za ta gurbace kamar yadda ta su ta gurbace gare ya zauna kai ka dauke shi je ya zauna tare da kai tashi kudu ka kai shi gidanka ba ne gidan ba kai ka ci gaba da wallahi ka ci a rayuwar ta wuce amma ba gida na nan da ba ya dalle banka ne munafiki a gungumi ba ce take sanu ba na cewa mun ba ke wuce ce dole sai mun yi haka za a cikin zai dawo kan mu lai sai ka cuce ni wallahi ba san koma kauye ba yanzu ai kamata an koma kauye na baro kauye kuma sai koma kauye ba na zo binni na yi kilin na ci me kyau na ga me kyau na saba da jirmiya wallahi ba san koma kauye na sissike ba Allah ba zan ki sissike ba kin cuce ni wallahi ina zaman samara da yana lafiya ba abin da nasu a suka cewa dole sai mun yi haka Allah ko Rasulullah